Kai, ai fa ina dan jin jiki ba ma ban na fa da guri fa. Na yi brok sosai. Sai kin fada ne. Ba. Wallahi sa nake son ki dai. Wallahi ina son ki ne wannan farkin ba. Allah. Kai? Sai kullun na kalle ki tunan ƙara san ki da nake ba. Yau ki sani bane wallahi. Ya kai. Gani nake fana. Yi ka san ka fa. Yayi. Da. Ga mi da biye mun tuwai da. Wai ake ciki. Daren cu. Ba wannan su ne karbo mana kayan. An gama oga kayan mu ne. Da dalla baba kayan mu da Allah. Daren cu me yake cewa? Oga wai ba zai bana kayan mu na. Kayan mu ne fa. Kai ne kake cewa fanco tunda ba zai kawo kansa ba ku je ku dauko min shi ku kawo shi. Ku dauko min su kawo min. Zai ka fanco da kawo min shi. Allah ta kimi. Wala ka bayar ba. Wai shi ne ba ma magana ba ka oga. Ne mai balle ba wani. Ba sai dai da haka ba uba ya hakuri. Bayan an kai wani ana yin magana ma ku ba da waya kuna ma wani yana. Wallahi mun ba ya. A kike me ne kina yin shi ga kai wanco ne wannan balle. Ruwan sama ya sako. Wai me nake gani? Fadu ko da Yahudu. Ina zari ya ce wato yana gama. Sakara. An yawo kuma za ka iya ma sai da kayan nan. Sakara. Kaga kawai sigarin ma iya ne ka maka ne ta baka kunna ba. Ba ni wutar jahannama kunna. Ba za ka yi na mu da jahannama kuma dai ba mutum ai. Sai wace akwai sakara. Kawai dai akwai nari dai iya ne. Ka gane. Akwai nari ta iya a shanan ma tana gaban ka ma narin ma tana gaban ka iya ne. Wallahi tun da nake garin da ba. Haka ne. Wai kai ba yana kai ta wannan fa. Wai ka je din wannan fa. Magana ne. Wannan fa haushi ne. Ya kauna ina ba an ana kashin ta ba. Dan masu garin ne? Dan bayyawan sa fa. Dan masu garin ne wannan? Kai dan fa haushi. To ba ni matis na wannan. Ka kudi gunnan Gada. Yau zan sha jini na daɗe ban sha jini ba. Amma ai baba yana kashin ta ba mutum ka ke da ko. Kana nufin ka ce mun dan naka ne wannan. Dan yalo. Dan yalo na mai jama kunni. Allah na ke ga ma iya. Wai mana cikin wannan ne. Rabu da shi. Ya ne wai ba za ka ta wannan. Ai sha ta ba. Woro ya kace yayi wai. Ka ga mana Allah wallahi kai wancan shine zai ringa ka lallaba Tsohon da ya ce zai rena na magana gaba ba. na ji da Ka san me za mu yi yau? yau wuro gana gingadin nan kuma mai magana gidan siyasa ai manta za mu ce da kuma ina ga ma kuma yanzu yau ga lakwaye sun danne mu kawai danna maza suke sun ma danne babba ba Kai? wallahi sun danne babba Ka iya rawar ƙorozo? ka gaba ma ni ka gaba amma dai ni ta an bori na bi iyawa amma ni san ƙorozo ban iya ba amma da zan samu yar wata marji biyu nan a wurin Ai yau an murji 100 kake so sai. ayya mana sai mai gida ta ba ta gori ya hodo Asami ne. inda tsara ya ce Asami ne. Yau ba za mu yi bacci ba. Jibi ma ba za mu yi ba. Za ta ma kayan mai ramu dinga yi. sai mai gida ni ne gaskiya a wannan dan tana kuma ne lillo babbaci Rai, sama za mu je karɓo addu'a Allah. su kaifo Ah, can ya mu je karɓo addu'a. sai mai gida kawai lakum mai gida lakum
gida ne kawai iya ne tarallin ma tarallin Oke, wasu ma ruguzin aur ruguzin Oke, doro. kura maganin gujajjen bawa Haka da yi koyo so. koyo Da cikin yaran layin nan kap kap kap. Da kai kafi. to ai shi yasa nake ji da kai mai gida da kai ma da kai ma mai gida inda za a yi ne nake dan ba ni iya yi Dai inda nake ajiye kaya wajen bolan nan a gaje ka dan jona. ayi ya kwa ayi ya wa mai gida da ba da gode Kai dai biyan da kake so. ai to kai ma da kai ma mai gida ni ba ba Ina yin kai laururin ya bi ta inda na tura Ni ɗan sanda ma ba tsoron da nake ji kwakwan da daga nan in na tashi ma police station na je in kai ƙarar wannan yaron ya zo wai ya ana da shan sigari wallahi yau sai ya kwana sai da wuyi ta da komai Hey, hey, hey.